fulani gani gani su da iya taɓa ne jani daure ki kula ne Mr. Auta Mr. Autan ki ne ke nake so ni ke nake so baby kake guje ne ba gujewa ba warewa san ki tabbas sai ne daɗewa amanar san ki sai na yi riƙewa na riƙe amana zan ba na warewa autan ki ne ni waƙar zane yawa yayyar ki tabbas sai na yi daɗawa gane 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 bani bane jani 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 kalmar soke bane ke daɗa min soke gaya min ya gaya min soke gaya min ina guje ki tabbas zan macewa yaki mai sona ke na sakarina na aje dama ke nake so kun ban furta babbar ma ki yaki maryama daure ki wandama kan san kina suma na rike ki na zan mijinki ban gudunki yar fulani matakin ɗara su kyan adanki ko kyawun dirinki kin wuce su kulliyarki nan makin ɗara su gaki gani gani haɗe dai ayyo yar fulani so dai ya bige ne ya taɓa ne ya mun rauni jane wayo jane gwana Maryama ce yar fulani mai kyawun kamanni ta rike ni ba ta bani soyayyar kuɗi ita ba ta yi gare ni me zai hana baby in mai ki kauna me zai hana baby in mai ki kauna me zai hana baby in sa ki raina kin rike ni sun ba ki a guduna dan a zuciya ta soya mai barna ya yi barna nan ne ya zauna Maryama ce zan ce wana na ke ɗaya tabbas zan ba sirrikana har da raina har da kaina kin ji nana la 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 Mr. Autan ku ne